Afirka baki ɗaya suna gudanar da taro a birnin Abuja, Najeriya, inda suke tattaunawa dangane da manyan ƙalubalen tsaro da nahiyar ke fuskanta. Mahalarta taron dai na ganin cewa duk da wasu matakai da za a ɗauka don tunkarar matsalar tsaro, to ya zama wajibi a yi la'akari da halin da nahiyar ta Afirka ke ciki. Ga dai rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana. Irin wannan taro shine na farko da aka taɓa yi a tarihin tsaron nahiyar Afirka, wanda kuma ake ganin zai yi nasara tun da an yarda a haɗa kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shatima ya wakilta, ya shaida cewa duk matsalolin da ake fuskanta ba su san mutuncin iyakokin ƙasashen nahiyar ba, don haka dole matakan da za a ɗauka su ma su zama na ba mutunci. Ya kuma ce ba abu bane da wata ƙasa za ta iya yi ita kaɗai, don haka dole a fidda sabon tsarin kare nahiyar baki ɗaya. None of these tragedies respect borders, and neither should our response. We cannot neutralize these threats in isolation. It is time to forge a new doctrine of continental defense. Mataimakiyar shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad, wanda ta halarci taron, ta shaida cewa sojojin Najeriya da sojojin Afirka su ne suke cikin mission ɗin su Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma yau ana ta rage kuɗi. So shine muke cewa a kawo kuɗin nan a sa su a Afirka. Su namu mutanen su shiga sai wannan yakin. So President Donald Trump sun ce a rage. To ba za a rage ba. Karamin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya bayyana cewa idan mun haɗa kanmu gabaki ɗaya to za mu yi abun da sai dai a yi kwaikwayo gare mu. Wannan abun ba a taɓa yin shi ba, wannan shine na farko domin kawo ƙarshen matsalar tsaro duka Afirka. Shugaban rundunar tsaro na Sudan ta Kudu Brigadier General Santos Damichol ya shirya cewa ɗaya daga cikin babban barazanar tsaro ga nahiyar Afirka shine iyakokinta, wanda suke buɗe sakaka kuma makamai ke shigowa. Some of the borders are less governed and there is a lot of proliferation of firearms and ammunition. Ita ma kungiyar ECOWAS ta bayyana cewa za ta bada gagarumar goyon baya wajen ganin wannan yunkuri yayi nasara. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa. To kasashen Mali da Burkina Faso sun kauracewa taron manyan hafsoshin tsaron na kasashen Afirka da Najeriya ke daukar nauyi a wani yanayi da alaka ke ci gaba da tabarbarewa tsakanin kasashen na Sahel da takwarorinsu sauran kasashen Afirka. Wani sabon hari a jihar Imo ya sake haddasa asarar rayukan mutane 5 ciki har da dan sintiri guda da kuma fararen hula 4 bayan da 'yan bindiga suka afkawa karamar hukumar Okigwe ta jihar a ƙarshen mako. Sandan jihar da ke tabbatar da faruwar harin a jiya Litinin ta bakin kakakinta Harry Okoye ta ce harin ya faru ne kwanaki 2 bayan wani makamancinsa ya kai ga kisan jagoran 'yan sintiri da wasu mutane 2. A ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara ake gudanar da bikin harshen Hausa a faɗin duniya, a wani mataki na samun damar isar da sako game da muhimmancin harshe musamman a nahiyar Afirka da sauran sassan duniya. Jihar da Magaram da ke jamhuriyar Nijar ta kasance cikin yankunan da ake amfani da wannan harshe. Ƙungiyoyin ma'abota sauraron gidajen rediyo ne suka shirya wani babban biki don raye ranar. Shamsiya Haruna na ɗauke da wannan rahoto. Bikin wannan rana na bayyana irin yadda harshen ke ci gaba da yaduwa, har ma ake ganin yana kokarin lakume wasu harsunan saboda yadda ya kasance harshen da ake mu'amala da shi. Ganin irin rawar da harshen ke takawa musamman a fannonin wayar da kai, nishadi da sauransu ne sa ya samu karbuwa, don haka kungiyar masu sauraron rediyo ta Afirka ta shirya wannan biki, a cewar Mamman Sani Daudacin Waza. Kungiyarmu ita dama an yi ta ne don haɓaka harshen Hausa. Muka ce wannan rana ba ta wuce ba mu yi ba wani abu wanda ya kamata. Saboda harshen Hausa yanzu manyan kasashe ma da suka ci gaba, kowace ƙasa tana famar ta haɓaka shi. Haruna Mato ma'abucin sauraron waƙoƙin Hausa ne, cewa yake tare na bana ya dace da yadda waƙoƙin Hausa ke nishaɗantar da har ma waɗanda ba sa jin sa. Waƙa ta yi tasiri, sun taimaka masu bincike akan al'amarin Hausa ko kuma duka sanin wani salo-salo na Hausa da fanni-fanni da lungun-lungun ta cikin ta daban ta. Akwai saƙo na kirki ne mai amfani wanda ke amfanar da duka al'ummar Hausawa. Harshen na Hausa ya bar inda aka san shi a baya, domin a yanzu ya ratsa jami'o'i har ma ake zurfafa neman ilimi da shi. Ali Jeji ɗalibi ne a jami'ar da Magaran. Lalle indi musamman ita kankanta gwamnati ta ba da himma, su kuma malaman suka dukufa wajen zurfafa bincike bisa kan harshen, za a samu ci gaba sosai bisa kan wannan, musamman wajen amfani da al'amuran zamani. Zade a kwashe yini guda ana gudanar da wannan biki domin nuna tasirin harshen da yadda yake ƙara kutsawa a sassan duniya. Shamsiyya Haruna, RFI.
ɗaya daga cikin jagoran 'yan adawa na Afirka ta Kudu Julius Malema ya jinjina wa Najeriya bisa rawar da ta taka wajen tabbatuwar 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a ƙasar. Malema ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a matsayinsa na babban bako a wurin taron ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ke gudana yanzu haka a birnin Enugu da ke ƙasar. Gade abin da yake cewa. Both South Africa and Nigeria know the pain of colonialism. Najeriya da Afirka ta Kudu mun san illar mulkin mallaka. Mun fafata wajen kawar da rarrabuwar kanunmu. Mun sha gwagwarmaya wajen fatali da mulkin danniya wadda da shi aka yi amfani wajen tarwatsa tsakaninmu da kokarin mai da mu tamkar 'yan tsana sai yadda aka yi da mu. Inda muka yunkura don tabbatar da ganin mun yi aiki kafada da kafada, sannan ya zama wajibi mu cire tunanin sai mun dogara da kasashen Amurka da Burtaniya ko kuma China za mu rayu. Ci gaban mu na nan ne a tsakaninmu mu 'yan Afirka, wato a Lagos da Johannesburg da kuma Abuja da Pretoria, mu da muka ki bada kai bori ya hau. Najeriya da Afirka ta Kudu za su jagoranci nahiyar mu wajen gudanar da cinikayya ta bai ɗaya ba wai a takarda ba. Za mu yi haka ne bisa ƙaunar juna ta gaskiya da gaskiya, wadda zai yi tasiri a tsakanin al'ummar mu. Za mu zage damtse wajen raya masana'antunmu, sannan mu bunƙasa ɓangaren ilimi da fasahohi. Sannan za mu tabbatar wa duniya cewa Afirka ba wajen bara ba ne, wuri ne mai tarin albarka. Sannan ba ma kyamar kowa. That Africa is not a begging bowl, but a continent of giants. Fassarar kalaman Julius Malema. Gwamnatin Botswana ta ayyana dokar ta ɓaci a bangaren lafiya bayan da shugaba Duma Boko ya bayyana cewa ilahirin asibitocin ƙasar da sauran cibiyoyin kiwon lafiya na fuskantar kamfar magunguna da sauran kayayyakin kula da lafiyar jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutane 500,000 ne yanzu haka suka koma rayuwa a tsakar birnin Khartoum, waɗanda suka fara komawa babban birnin a watan Yuli da ya gabata bayan yakin fiye da shekaru 2 a wani yanayi da lamura suka fara daidaita a wannan birni. Shugabannin duniya sun yi tura kisan da 'yan jarida kisan da Isra'ila ta yi wa 'yan jarida 5 cikin fararen hula 20 da ta kashe a harin da ta kai wani asibiti a Gaza, yayin da Benjamin Netanyahu ke cewa sun yi da nadamar kaddamar da wannan hari. Hauwa Halil Gungunzo ta hada mana rahoto. Bayanai sun ce 'yan jaridar da harin ya ritsa da su sun hada da Muhammad Salama na Al Jazeera, sai wakilin Reuters Hussam Al-Masri. Rahoton Hauwa Halil Gungunzo. To Firaministan Faransa François Bayrou ya tarika sada da kujerarsa bayan kiran zaman kada kuri'ar yankan kauna kan kudurinsa da ke fatan zabtare euro biliyan 40 daga kudaden tafiyar da gwamnati, inda gwamnatin samarar rinjaye za ta zuba ido yayin wannan zama da zai gudana a ranar 8 ga watan Satumba mai zuwa, daidai lokacin da bangaren adawa ke shan alwashin kawo ƙarshen jagorancinsa. Wannan kasada ta Bayrou ita za ta fayyace goyon bayan da yake da shi ko akasin haka, daidai lokacin da yake kokarin rage kudaden da kasar ke kashewa da ya zarta adadin da EU ta kayyade da nufin kaucewa matsalar tattalin arziki. Shugaba Karol Nawrocki na Poland ya yi watsi da shirin majalisar kasar da ke son faɗaɗa